na yi ta cewa muslim ɗina ba Ahmad Bala Tinubu ba ce. Muslim ɗina ba Kashim Shettima ba ne. Amma wanda ya yarda da muslim ina ce masa ka je ka duba alƙur'ani hadisi ka bi abin nan da alƙur'ani ya faɗa na yawa musulmi da wanda ba musulmi ba adalci. Saboda haka tawa muslim ga musulmi ne mai adalci, kuma wa'yansu sun iya dama da su muslim sun ce su ba za su yi wannan ba. To shi kuma Ahmad Bola Tinubu ya yarda da wannan, ni kuma ba a ɗora min binciken zuciya ba, zahiri aka ɗora min, da haka na yarda da su. Ina da daman in faɗa abin da shi nake gani. Ɗaya kenan. Na biyu, wato al-muslimu akul muslim ɗin nan da annabi ya faɗa, to aƙida ta nuna min gaskiya musulmi ya yarda da musulmi, wannan shi. Na Sadiq Muhammad Ali, ina wakiltar ƙwarya da labari ta mai siyar Hausa. A karamar Allah, da yadda kai kira kan azari musulmi da musulmi, a matsayinka na jagora kuma jagoran al'umma a musamman a musulunci. Wasu na ganin cewa akwai matsatsan da dama wanda suke faruwa a ƙasar. Me zai hana bai da hankali wajen kira ga shugabannin domin su gyara sannan a dawo har wato a kira da sauran mutane su zaɓe su a kuka wuri da wannan shi. To, da ni da kai, wato ya kamata mu fito mu yi wa mutane bayani. A ganina ko 'yan jarida kuna buƙatar sauraron al'ummar da kuke wa magana. Mu ma masu wa'azi muna buƙatar al'umma su saurari bayanan da muke magana. To ni dinnan na yi kira ga dukkan 'yan siyasan nan, mu ɗauko gwanina da na ci kiransa gwanina Buhari, na ba shi shawarwari game da abubuwa daban-daban. Na baiwa Bola Ahmad Tinubu shawarwari akan abubuwa daban-daban. Don haka ba mu shiru da bakinmu ba, ni ban yi shiru da bakina ba wajen ba da wayannan shawarwari. Ina gayyatar ka samu wa'azozina, za ka ji inda na yi shawarar na kuma kira abun ƙarara ga shawarar da nake ba su. Saboda haka na yi wannan ɗin, kuma ka je ka saurara a matsayina na mai wa'azi inda nake so ka saurara, kuma kuna son a saurare ku, ka saurari wannan. Musulunci ya riga ya nuna wa musulmi ƙa'idodin musulmin. A ciki akwai adalci, a ciki akwai tausayawa talakawan, akwai mas'aloli na tsaro da sauransu. To ni in ka lura, kamar yadda na gaya wa ɗan jarida ɗan uwanka, na yi ta cewa muslim ɗina ba Ahmad Bala Tinubu ba ce. Muslim ɗina ba Kashim Shettima ba ne. Amma wanda ya yarda da muslim ina ce masa ka je ka duba alƙur'ani hadisi ka bi abin nan da alƙur'ani ya faɗa na yawa musulmi da wanda ba musulmi ba adalci. Saboda haka tawa muslim ga musulmi ne mai adalci, kuma wa'yansu sun iya dama da su muslim sun ce su ba za su yi wannan ba. To shi kuma Ahmad Bola Tinubu ya yarda da wannan, ni kuma ba a ɗora min binciken zuciya ba, zahiri aka ɗora min, da haka na yarda da su. Amma ni muslim ɗin nan da ka ji, gangariyan musulmin nan ne wa da ƙani. Kaga mun san wanda aka kama shi dumu-dumu ya kashe Sardauna, shi ne in zai bu Kirista Inyamuri. Bayan haka kuma sai in dawo labaran da ni na yi ta kama shi nan da can. Da aka zo za a naɗa
Alhaji Umar Musa 'yar addu'a an ce wai masu naɗa shin wanda kiristocin ciki sun ɗauko shi sun ɗauko makarfi sun ce a ganinsu suna fama da jinya in aka sa su suna ganin watakila ba za su yi tsawon rai ba don haka sai wanda yake bin su sai ya ɗare to sai mu dawo buri ya yi kama da mutum da haka zo aka sa su ni sai na yi na ce to a zaɓi Umar Musa 'yar addu'a ne ta fama da mutane wasu suka ce a Obasanjo ne ya ban kuɗi wanda ƙarya ce da muka zo sai aka ce an ce fa zai mutu kafin wata 6 da shi da makarfi za su mutu kafin wata 6 na ce to ai mu musulunci muna da aƙida Allah ne ya san gawa fari ni zan zaɓe su da fatan Allah zai ba su tsawon rai na sa'a muka zaɓi 'yar addu'an madadin wata 6 sai da ya shekara 2 kuma har yanzu nan za ka nuna aikace-aikacen da Umar Musa 'yar addu'a ya yi sannan su da bakkan sashin kiristoci ya yi ta maganar cewa he is incapacitated bai cancanta ba kaza to kaga kaman ba sa son rayuwarsa kenan dan wannan wata suka ce to amma kuma sai ga wani gwamna kirista wanda bai san ma inda kansa yake ba a Taraba da ya samu matsala amma ba su ce masa incapacitated ba to irin wayannan ne da tattara na jefa wannan tuhumar da waɗansu sun yi nima ina wannan tuhuma. DCL Hausa.